can mu ake ni yasa mun ka mai da kanmu baya mun ka mai da kanmu banza har wata banza na taɓa ganin shi maraɗi ta zo gaba gare mu ta yi tsaye ta yi muna magana kusan tarihin ƙasanmu tsaro mun kawo tsaro Allah yana gani daidai gwargwado ba a iya cewa tsaro an kawo shi 100%. kun yi zancen tahiyar da na yi in babu tsaro mi ya kai wannan tahiya sai da mun kai kilo 4,083 da metar 508 kilo 4,083 da metar 508 kuma da mota ko da kafa ko karya ice kun ji an ce an samu bale harbin bindiga in babu tsaro mi ya kai a yi wannan bata yi wa amma sai ka ji an ce Nijar duk ta ya mushe Nijar ta wargaje babu lahiya da mini wannan duka abu ne na yaƙi wanda na zamani wanda aka ce ma giyar information akwai waɗanda cikinsu ne suke rayuwa su ɓata wasu ƙasashe su ɗauki daraja to wannan daraja a Nijar dai insha Allah ba ta yiwuwa ka ɗauki darajar ka don ka ɓata sunan Nijar tunda wannan yawon da ni zagaya da ni ta gwada ma 'yan ƙasa duka waɗanda a cikin ƙasa da ku da ƙasar waje ƙasar ku akwai kwanciyar hankali akwai kwanciyar hankali sai dai shi mina hicci bai ƙare amma shi kuma an ce ɗan kuikuyu ne mai shi yake biya wannan sojawa za a musu godiya jami'an tsaro sun tashi tsayin daga sun ka kare ƙasar Nijar wasu sai ya kai musu da rishin rayuka amma ba su sha da baya kenan wannan ya kamata a gode musu kuma a fasu ƙarfin gwiwa shi amma harin da na je rabi mutane da dama ba su gane da ni ce in ɗan ƙasa duka ya bada $20 ba $20 ne ba abin ɗan abaitin magana suke cewa wawa in kana gwada mai rana ko wata ya tsaka yake dibi ta dibin rana shi ne matsala da na ce da jajibin wannan gwada muku ne zan yi ɗan ƙasa $20 nan ni za ta iya sayar ma ba gaban abin za ta iya sayar amma ku dukan in kun gama 20 kun za a samu da bursu in etudiyan wanga da ya gai yanzu sai dai ta san tarihi mutane su lura su gane in kun zama tsintsiya maɗarmin ku ɗaya babu abin da zai